Ana zargin ɗan jaridan nan wato Sadiq shine ya kashe abokiyar aikinsa Fauziya. Koya za ta kai mu dai ku ci gaba da bibiyan mu. Wanda bai asamin din nan bai na kai da duka wallahi. Idan zo yi asamin din nan idan ba ka malaman nan namu gaskiya ba da tafkata zai wallahi. Ba dai gan don kai te wannan zon fara. Yawwa. To ni yanzu ba zan gani zan yi maka ni ta ina ma zan fara. Gaskiya akwai wahala kuma wallahi in ban yi ba labta ta zai wallahi. Kuma kai ko fashi ma zan yi. Ina in ne fashi kuma abin sai ya faka. Kai na shiga ku ni wayya ma zan yi ne yanzu. Gani? Ha'a. Bayan kunna tibin nan. Ko Allah ya sa san ta amsa da rubuta a cikin littafin nan. Haka ma za a yi. Za a kulle makarantu har sai baba ta gani a sakamakon yajin aikin da 'yan kwadago suka yi. Saboda haka gobe kada wanda ya je makaranta har sai an shawo kan lamarin. Barkanmu da dawowa. 'Yan kwarago sun yi magana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yanzu an shawo kan lamarin. Saboda haka gobe kowa ya shirya dan shi ya kashe makaranta. Sai ka subscribe sannan ka danna alamar ƙarar sanarwa.